Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar ADC a jihar Adamawa ta yi martani kan rahoto da suke yawo kame da maye gurbin ɗan takara ambassador injiniya Umar Suleiman. Idan wani ne farkon ke shiga wannan cire da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar ADC reshen jihar Adamawa ta yi martani kan rahoton sauya ɗan takaranta na gwamna da ake yadawa. Jam'iyyar ADC ta musanta rahoton wata fitacciyar jarida ta yi ikirarin cewa za a maye gurbin dan takaranta na gwamna a zaben 2027 injiniya Umar Suleiman. Hakan na cikin wata sanarwa da Darekta Janar na kwamitin yakin neman zaben injiniya Umar Suleiman Dattijo Mark Usi ya sanya wa hannu kamar yana Tribune ta kawo rahoto. Rahoto ta bayyana cewa matsayin karya da masu adawa da suka kirkira domin cimma manufar siyasa a kansu. ADC ta ce ambassador injiniya Umar Suleiman ne halastacce kuma amintaccen dan takarar gwamna da aka zaba a Adamawa. Ta ce babu wani sauyi game da takararsa. Sanarwar ta jaddada cewa babu batun maye gurbinsa, janye takara, sauya daga takara ko kuma wata tattaunawa da aka yi kan sauya dan takarar gwamna. Jam'iyyar ta bukaci masu kada kuri'a da su yi watsi da jita-jita da ake kirkira domin yaudarar da jama'a. ADC ta kuma bayyana cewa goyon baya da shugabannin ƙananan hukumomi 21 na jihar suka nuna wa Umar Suleiman ya kara tabbatar da haɗin kan jam'iyyar da kuma ingantaccen takararsa. Jam'iyyar ta ce har yanzu ta mayar da hankali kan aiwatar da manufofinta na yakin neman zaɓe karkashin taken ingantacciyar Adamawa, tana mai kira ga magoya baya ta su ci gaba da tsayawa tsayin daka da abin da ta bayyana a matsayin yada bayanan karya. ADC ta kuma roki al'umman jihar Adamawa da su yi watsi da jita-jita da ake yadawa tare da ci gaba da baiwa dan takaranta na gwamna goyon baya yayin da ake tunkarar zaben 2027. To ma sauraro kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.